sakayyar so. Masu iya magana na cewa idan ka ji an ce makaho ga ido ya ce wari yake to tabbas ya san ba zai samu ba. In dai akan ki ne zan iya komai da kike gani. Dan Allah Mero ki furta min nima abin da zan ji daɗi in san cewa ni ma namiji ne. Wallahi ni dai in gaya maka ba zan rabu da mutum. Dan girma Allah ka tattara kayan ka kamar garin nan ne ba zo ka ja kashe ni ba ba da Allah. Farar diya takalmin cikin gari mai tsada. Sakayyar so. Baba san in shiga wani hali akan Hamida ka san irin san da nake mata. Ka makara an riga an yi mata miji. Ka debe da ka ja ka gidin da fahimin yaro. To tsoron sa ne kake ji kana wansa ka ji tsoron sa. Wallahi kunu ne ya sanyi Allah har kuturu ke laluban gani. Menene dalilin sa na shata layi kuma inda yake cewa duk wanda ya soya da budurwarsa to hakika zai bakunci barzahu. Sakayyar so. Sayan gaskiya biyan gaskiya ba ka da matsala kafin ka zo na share ma hanya dodar. Abu yayi daɗi. An gama ma an yi hanga. Ba ka da matsala da Mero tunda dai an riga an gama maganar nan babu wani abu. Shakwakiyar da baba kere handama da kuma irin neman mafita shi ya kai su ga halaka gaba ɗayan su. Menene sakayyar da suka tsinta kuma menene abin da suka girba menene asalin shukar sakayyar so. To wallahi ko kai ka kuna Mero sai na yi sukuwa a tumbin ka wallahi. Wai wani Ka share shi ba? Ni ban ma san waye ba. shin ka san wani irin hali zuciya kake shiga idan ka samu kiɗa? Sakayyar so. Mashirin wannan shirin Sani Gido Yariman mawaka mataimakin mai bada umarni Abdul a ƙauyen waka wanda ya dauki nauyin wannan shirin Shakson C. Sakayyar so. Labari da kuma tsarawa da bada umarni Musan Alibet. Zuciyata ba ta iya aiwatar da kowane aiki ba ce sai zuciyarki ta ba wata umarni wani dalilin sa ba zan iya rayuwa ba ki. Kaka sa ni ji kamar na kowace mace sa'a a duniya. Le yaro ne ya san wuta ba sai ya taka. Sakayyar so. Kai ka gane ni sarki waye bai san ka ba duk garin nan duk ƙauyen nan. Tanimu dan Allah kai hakuri. Kaga yanzu daukar ruwa zamu je kuma an ce a gida garma. Kin gani fa wannan faduwa ce ta zo daidai da zama. Me farare ba ka da matsala. Wannan shiri zai fara zo muku ne ranar Juma'a 19 ga watan Fabrairu misalin karfe 8 na dare. Sai ku subscribe ku danna kararrawa a tashoshin mu kamar haka. Sakayyar So TV.